haram. Ya labarin kidnapping. Ya labarin tsadar kudin maka. Ya labarin kudin man fetur. Ya labarin taliya. Ya labarin ilimi. Haba baba. Haba baba. Kaci baba. Yawa bismillah, me ke suka fara game da baba Buhari, baba dan Allah dan Annabi sakani na kula da bari ba wasa nan gaba dan Allah dan Annabi inda ka same mu na fari ka je ka aje mu Martine ka ne digo wallahi mun gaji Martine shin ka baje gare ya rusku dan Allah dan Annabi buski ya koma 500 baba sakani da kula da bari ba wasa mun gaji wani irin wasa ne da Allah Allah ku tura ƙasa kawai mutar da wahalar nan. Haba yaske. Mutum kullum da jega, wahalar jega ba fa ya ishe ni. Allah kullum cikin wahalar jega. Ya kuri ka fito to. Wallahi ku tura mini ƙasa kawai. Ya